kare da ke bar wallahi in ba ke ba soyayya ba san zo ba ni ke nake so ba na wasa ba. Lokacin da na ganki a farko duka zuciya na miko zuciya ta yi bago ki tallafe ni da koko yan mata sarauniya ne nazari yan mata ni ke da ke so kare da ki bar ni ne nazari kare da ki bar ni. Kalle idona madin ruhina zan bayyana miki so da gaura masaunan gefe na mazauna idan gani ga kiyariya daɗi nake ji suna alkawari yana da daɗi da ke nake fare na ta faɗi masoyiyata habibiyata ki zo mu je ne nazari yan mata ni ke nake so kare da ki bar ni ne nazari kare da ki bar